Barkanku da zuwa ƙasar Niger. A yau jirginmu ya dira a babban birnin ƙasar Niger wato Niamey, Yamai kenan da Hausa. Mun kawo wannan ziyara ne inda za mu tafi babban birnin Agadas, ko kuma in ce inda za mu tafi jihar Agadas. Mun dira ne a wannan gari na Yamai. Jirginmu kenan da yake ƙoƙarin sauka a babban airport ɗin ƙasar Niger. Diranmu ke da wuya sai muka ebi karanmu muka tafi Agadas, inda muka dira a wani gari mai tarin tsaunuka, wanda garin gashi a cikin Sahara amma kwata-kwata bai yi kama da a cikin Sahara yake ba. Wannan yanki dai na Agadas yana da manyan duwatsu da ruwa da sauransu. Mun tafi yawon buɗe ido ne a wannan gari mai cike da matuƙar alfarma da kuma ni'ima a wannan yanki na Agadas. Suna da dutsuna da kuma ruwa da yake gudana. Akwai ƙauyuka guda 12 da suka kewaye wannan babban tsauni. Tsaunin da yake da dutsuna da ruwa da sauransu, har ma da ma'adanai. Mafiya yawanci wanda suke zaune a wannan yanki buzaye ne. Yana da ni'ima sosai domin akwai ruwa, duk da dai kasancewar ƙasar Niger ƙasa ce mai cike da Sahara da sauransu. Amma wannan guri Allah ya ni'imta shi da ruwa da kuma dajijjika da kuma manya-manyan tsaunuka, ma'ana dutsuna kenan. Wanda za ku ga buzaye da dama suna kiwo a wannan yanki, sannan kuma suna shan ruwa a yi wanka da sauransu. Mutane na cike da mamaki, sannan akwai masu yawon buɗe ido suna zuwa wannan yanki domin gane wa kansu abin da ƙasar Niger ta mallaka a wannan yanki na Agadas. Ƙasar Agadas dai Allah ya albarkace ta da tarin dutsuna gami da raƙuma da kuma dazuzzuka. Duk da dai cewa wannan yanki na Agadas yana da iyaka da yankin Sahel na Afirka, wato Northern Sahara kenan. A Northern Sahara akwai ƙasashe irin su Libya da sauransu da Tunisia. Da wannan yanki idan ka bi daga wannan yanki ya yi iyaka da yankin ƙasar Mali. Akwai kuma yankin Tunisia na wannan yanki. Duk da dai cewa a wannan guri ana samun mutane da dama wanda suke ɓuya, kamar yankin Afghanistan, wanda suke da tarin dutsuna su ma kwatankwaci irin na birnin Agadas. Duk da dai cewa Afghanistan suna da manyan dutsuna wanda suka fi na Agadas ninki ba ninki. Amma yanayin yadda ma'amala take a wannan guri da kuma yanayin yadda ake rayuwa yana kamanceceniya da yankin Afghanistan. Ga za ku ga kamar yadda kuke gani akwai bishiyu da kuma dajujjuka a wannan guri da dutsuna da kuma ma'adanai wanda ake haƙowa a wannan yanki na Agadas. Agadas dai babu jihar da ta kai ta faɗi a ƙasar Niger Cap. Ita ce take da mafi yawan Sahara na wannan ƙasa, daga Agadas yake. Amma kuma abin mamaki akwai wani guri daban wanda kuma shi kwata-kwata ba za ka ce ma a cikin Sahara yake ba. Za ka gan shi cike da dutsuna da kuma tsaunuka da raƙuma suna kiwo. A wannan yanki dai suna jin daɗin rayuwarsu, duk da kasancewa suna cikin ƙasar Niger mai tarin zafi da kuma Sahara. Amma kuma su a wannan yanki suna da ni'imomi da dama. Za ku ga cewa akwai raƙuma da suke kiwo a wannan waje na dutsuna, wanda dai cewa duk da dai cewa akwai shukoki da bishiyoyi, hakan baya sa a ce raƙumansu sun wadata da irin jejin da kuma abincin da yake jejin. Akwai ƙaya, amma suna haɗawa da sauran ƙasashe maƙota kamar ƙasar Najeriya, arewacin Najeriya da yankin Chadi da Kamaru suna shiga domin kiwo. Buzayen da suke wannan guri dai suna jin daɗin rayuwarsu domin guri ne mai ni'ima, gami da ruwa da tsaunuka da sauransu. Ƙasar Niger ƙasa ce wacce Allah ya albarkace ta da abubuwa da dama. Ƙasar Niger wani yankin ana yin noma har da na dankalin Turawa. Wani yankin kuma suna yin noma irin na sauran gama gari haka, wanda ake noman dawa da gero. Amma Niger a yanzu ta bunƙasa ƙwarai da gaske a ɓangaren noma da kiwo. Duk da dai cewa wannan yanki da Allah ya yi raƙuma da dama sun fi yawa a wannan yanki na Agadas, sai gashi Allah ya albarkace su da bishiyoyi irin na ƙaya da sauransu.
Wajen sahara ne matuƙa amma yana da dutsuna. Wannan dutsuna su ne suka fi ba da mamaki matuƙa. A cikin dutsunan akwai ruwa wanda ake ba wa shanu da raƙuma da akuyoyi domin su sha. Za ku ga cewa mafi yawanci wanda suke wannan yanki suna kiwon raƙuma da tunkiyoyi, wanda duk da hakan yana sa idan shekara ta zagayo za su bar wannan yanki domin su tafi yankin da damuna ta sauka domin ci gaba da ciyar da dabbobi na ƙasar Niger. Ƙasar Niger kuma a wannan yankin akwai dabino. Kar ku manta idan kuka zo channel ɗin AA Boka ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.